Masu sauraro dai za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin wani gagarumin nasara da aka samu gurin cafke ɗaya daga cikin matar da take kaiwa 'yan bindiga makamai ko kuma mu ce budurwar 'yan bindiga waɗanda suke kulla kawancen musayar kalamai a tsakaninsu. Kamar yadda za mu kai ga sako muku cikakken wannan bidiyo, kamar yadda kuke ganin wannan matan, dama an ce shi mugu kwata-kwata ba shi da kama, domin za ku ganta kamar bara lafiya, kamar mahaukaciya, wasu lokutan ma wasu sana mata ganin mahaukaciya, ashe ba san cewa tana safarar muggan makamai, tana kaiwa 'yan tada kayan baya ba, inda ake bata 100,000, 60,000 da dai sauran abubuwan da suka kamata. Kamar yadda za mu kai ga sako muku cikakken wannan bidiyo, wanda tabbas dai wannan al'amari zai sanya ku a cikin takaici, har za ku fara tunani akan cewa me yasa mutane suke jefa kansa cikin irin wannan tashin hankalin. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakken wannan bidiyo da kuma irin kalaman da matan take yi, sannan kuma bayan shi muna dauke da wani mummunar rahoton da za ku ji irin yadda 'yan bindiga suka kai wani mummunar farmaki a yankin jihar Zamfara, inda suka kashe 'yan sanda da kuma fararen hula a ƙauyen yar katsinan laka da ke karamar hukumar Bangudu a nan arewacin Najeriya da ke yankin jihar Zamfara. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni game da kallon cikakken bidiyon, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan ta mai albarka, za mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Me kike sai kike kai masu? Wake da mai da shinkafa da taliya. Da ni kuma kina sai masu kati. Ya sunanki? Basira. Basira ma. Abu. Wani gari? Gidan Hassan. Gidan Hassan. Basira me ya kawo ki Matazo? An zo ne in yi sai ID. Kallanni? Gidan Kirista. Da gidan wa kuma? Da gidan Muhammad Turmaji. Su wa suka turo ki? Magaji sai fillahi. Sai wa? Lado. Sai wa? Sai Harun da sai Ashiru. Su ne barayin? Nawa suka ce za su baki? Kallanni bari taɓa kanki. Nawa suka ce za su baki? 100. So nawa kika je daba wurin su? So biyu. Wannan zo mi kika je kika yau? Zuwan farko nawa suka baki? 50. Zuwa na biyu ba? Sattu. Me kike sai kike kai mutum? Sai kuma me? Sai lemu. Da mai da shinkafa da taliya. Baki kuma kina sai kallanni ba ba. To Haka ne. su waye abokan yin wannan abin naki? Wanda kika sani mata da maza? Aisha. Aisha wani gari take? Kallanni? Kafin soli. To sai kuma wa? Madan gyaza na ce maka daza. Gyaza take? Sai kuma wa? Je wata Khadija. Kallanni bari taba kafaki. To. Sai wa kuma? Ita Khadija wani gari take? Lamba. Lamba. Ni kuma ba ma hada da ma wannan abin ba ma. Suwara ba yi kike ba kuma kike sai masa abinci kina kai masa, kina sai masa kati kina ne kuma har su tuba ki kuma sai fillahi sauran ki ne. Ko ba sauran ki bane ba? Sai fillahi wa? Sai fillahi sauran ki ne. Kin san na san sauran ki ne? Ya na saurayi na ne, don Allah kuma afuwa na. Sai fillahi bindiga shi na. Uku. Su kin fa ai yara suna da yawa, tun din daba su nawa ne? Za su kai su nawa? Ai kin je kina zuwa gaban. Za su kai su nawa yara? Ba ki je hannunki za su kai su nawa? Za su kai su kan. Ke dabai so ne kika je daba, ai kina sai masa abinci kina zuwa. So bi kadai tun da nake a duniya, so bi kadai wallahi ba kullum suna sa wata. Suna sa wata? Wace ce suke sa? Maryam din. Ita ce ake sanya ta je ta yi masa. Ita ta kai masu. Amma ke ba kina sai kika yi musu? Musa an ni so bi na taba zuwa da wallahi so bi tun da nake yayana. So biyu? So bi kadai. To sai yau da suka turo ki. Yau kuma ban taba zuwa nan ba ta da mai nisa aka da ni sai ai dumani tun da nake. Sai yau. Tun da nake. Nawa suka ce za su baki? 100 ba ma su bani ba. Nawa suka cikin kudin nawa suka fara baki? Ba su kai gaba da ko sisi ba za su diba ni da su ba su bani ko sisi ba. Suka ce in kin zo kin koma za su baki kudin? Ba su bani ba. Ba su baki kudin lawa yanzu? To ina wancan kudaden da suke baki ina suke? Kudin da kika je da ba ta farko suka baki da ta biyu da abincin da kike sai ke kai musu ina kudaden suke?
shi hansa ya tura su banki ba hannu na bar su ba. Bankin waye? Katsina. Bankin wane ne? Bankin ki ne ko bankin wa? Banki na ne ko bankin wa? Inda ake sa kuɗin. Ke kina da banki? Ba ni da banki wallahi, ni dai a tura. A tura miki ina? Banki na Katsina, ba ni da banki. Shi ne wa ki tura kuɗin? Ni dai account. Shi sai kullahi. Shi saurayin ki din? Shi ya sa ki wannan huɗu? Shi ya sa ni dan Allah a nan abuwa na tuba na rabu da shi kamar yadda na bar nuna uwata dan Allah na tuba. Yan gidan uwayenki sun san kina wannan abin? Ba wai nake bura musu wani ke dade kwanan nan dina fara bayi. Shi ne nace uwayenki sun san kina yi? Ba su sani ba. Ni ba ban da uwa ban da uba. Sai da su? Yana ma ya mutu. To shi ne kuma garin gaba mai kulawa da ni. Shi ne suke ka haɗa kai da barayi kuke wannan abin? Ba mai kula da ni. In an ɗauki wannan mutanen aka anshe kuɗin fansa aka kai me riba ki? 100 kuɗin da za a baki ita ce riba ki? Gidanki nawa garin ku? Ne da gidan ne ana kada. Garin ku wa aka taɓa ɗauka garin ku? Wa kusa aka taɓa ɗauka? Cikin garin ku an taɓa ɗauka wasu? Ba ni sa aka ɗauka. Wa ya sa aka ɗauka? Wannan da ya sa aka ɗauka. Da wani. Waye? Waye sa aka ɗauka? Ban sani ba dai shi ne ban sani ba amma ni lokacin da aka ɗauki wani garin ban fara. Tabbas dai mun san wannan bidiyo zai gagarin matukar baku mamaki duba da irin yadda matar take fitar da zance. Za ku ganta dai kamar wata bata cikakken hayyacinta, kamar mahaukaciya ko kuma a'a kamar wacce bata da lafiya. Haka mutanen gari suke bayyanawa akan cewa su sun dauka ma mahaukaciya ce. Sai da aka kama ta ashe tana da baki da yan ta'adda, anan ne suka tabbatar da cewa ashe fa ba mahaukaciya bace da hankalinta sarai, tunda har tana iya safaran muggan makamai da sai tana kaiwa yan bindiga. Sannan kuma har ana iya bata kuɗaɗe, sannan kuma shi kasuwar kuma dan bindigan ashe ma saurayinta ne, kamar yadda kuna ji da ta bayyana a cikin wannan faifan bidiyon. To shin masu sauraro ana ku tunanin me ya jefa wannan matan cikin wannan mummunar harƙallan? Shin kuna ganin son zuciya ne ko kuma a'a kuna ganin dai laifin talauci ne? Shi yasa dai ake cewa mugu ba shi da kama, domin babu wanda idan ya kalli wannan matan zai taɓa tunani akan cewa za ta aikata wannan ɗanyen aika-aikan da ta sha aikatawa. A ce ta ringa haɗa baki tana kai wa 'yan bindiga, tana hada baki da 'yan bindiga, tana kai musu makamai da shashai, ana bata kudaden da basu ta kara sun karya ba, a je ana ta'asa, ana kashe mutanen da basu ba basu gani ba, ana garkuwa da mutane, ana karban makudan kudade a matsayin fansa. Kuma ku dube ta ba abin da ta mallaka a rayuwarta, amma kuma kun ga irin halin da ta tsinta kanta ciki, kuma mu ce kun ga irin halin da ta jefa kanta ciki saboda son zuciya irin nata. To amma masu sauraro, shin wani irin hukunci kuke ganin ya dace da dauka akan wannan matar? Sai mu so dan Allah da ku bayyana mana irin hukuncin da kuke ganin ya dace a dauka akan wannan matar, akan wannan danyen aikin da take aikatawa. Wala Allah hakan zai zama izina ga waɗanda suke aikata wannan danyen aika, domin ba fa iya wannan matar ce take aikata wannan aikan ba. Kun da ta lissafo sunan wasu matayen, sannan an sha kama mataye da suke taimakawa 'yan bindiga. Wasu ya ga mace da ake tunanin kwakwalwarta bai kai ba, amma wasu ya ga mace ta san ta yi dabaru ta dauki harshe sai ko kuma makamai ta kai wa 'yan bindiga a cikin daji. Wannan al'amarin ta'addancin shi yasa aka ce lamarin ta'addanci zai yi wuya a iya shawo kansa, duba da irin yadda waɗanda ake tunanin babu ruwansu sai a samu ma suna da hannu dumu-dumu, sai a samu masu suke taimakawa ta'addancin gurin ci gaba da aikata fashin dajin. Bari kuma mu koma yankin jihar Zamfara, inda 'yan bindiga suka kai wani mummunan hari akan babura su sama da mutum 50 dauke kuma da muggan makamai. 'Yan bindiga sun kashe jami'an 'yan sanda da fararen hula yayin wani hari da suka kai a yankin jihar Zamfara. 'Yan bindigan dai sun kashe mutane 5 da suka hada da jami'an 'yan sanda 2 da kuma fararen hula 3 yayin wani hari da suka kai a ƙauyen yar katsinan laka da ke karamar hukumar Bangudu a jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. Hakan dai na kunshe ne a cikin wata sanarwa da Legit Hausa ta samu daga wajen kakakin rundunar 'yan sandan Zamfara wato DSP Yazid Abubakar a ranar Alhamis 9 ga watan Afrilun shekara ta 2026, kamar da tashar Gido 24 TV ta sunce labarin take karanto muku. DSP Yazid Abubakar ya bayyana cewa 'yan bindigan waɗanda suka zo kan babura fiye da mutum 50 kuma ɗauke da manyan makamai sun mamaye garin ne a ranar Talata 7 ga watan Afrilun shekara ta 2026. Sanarwar ta kara da cewa sashen karta kwana na 'yan sanda ya mayar da martani cikin gaggawa inda suka fafata da maharan. Ya bayyana cewa fafatawar ta kai ga kashe 'yan bindiga mutum 11 yayin da wasu da dama suka tsere da raunukan harbin bindiga a jikinsu. Sai dai kuma sanarwar ta nuna cewa jami'an 'yan sanda 2 ne dai suka rasa a rayukansu yayin da fararen hula 3 suka rasa a rayukansu a lokacin wannan fafatawar. Ya ce abin takaici yayin musayar wutan jami'an 'yan sanda da kuma fararen hula sun rasa ransu.
A cewar DSP Yazid, an riga an maida doka da oda a yankin tun bayan faruwar wannan mummunar aika-aika da 'yan tada kayan bayan suka je suka aiwatar. Bayan harin, kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara Ahmad Muhammad Bello ya kai ziyarar ta'aziyya ga mutanen garin yar Katsinan Laka domin jajantawa iyalai da suka rasa rayukansu da kuma daukacin al'ummar garin kan wannan mummunar al'amari da 'yan tada kayan baya suka aiwatar. Ya sake tabbatarwa mazauna yankin kudirin rundunar na karfafa tsaro da kuma maido da zaman lafiya mai dorewa a yankin. Rundunar ta kuma yi kira ga jama'a da su ci gaba da ba wa jami'an tsaro haɗin kai tare da ba su sahihan bayanan sirri akan lokaci domin inganta ayyukan tsaro da kuma ba su duk wasu bayanai da suka sani waɗanda za su iya taimakawa gurin dakile waɗannan 'yan tada kayan bayan da kuma kawo ƙarshen waɗannan ɓata garin. Haka zalika daidai a cikin yankin jihar Zamfara, inda dakarun sojojin Najeriya suka yi arangama da tsigirin 'yan bindiga a jihar Zamfara. Dakarun sojoji sun kashe 'yan bindiga da dama yayin wata fafatawa da aka yi da tawagar babban jami'i mai kula da shiya ta 8 wato GOC, wanda kuma shine kwamandan sector 2 na rundunar operation fansan yamma a karamar hukumar tsafe da ke jihar Zamfara, da 'yan bindigan suka farmake su. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi da arewacin Najeriya, Zagazola Makamashi ne dai ya bayyana ka a shafinsa na X wato Twitter. Kamar yadda Giro 24 TV suka samu rahoton, a cewar majiyoyin soja ɗaya ne ya riga mu gidan gaskiya a lokacin gumurzun da aka yi da 'yan bandagan, wato dai a daidai lokacin da aka yi wannan gumurzun an dai rasa soja guda ɗaya. Majiyoyi sun bayyana cewa lamarin ya faru ne da misalin karfe 4:30 na yammacin ranar Litinin 6 ga watan Afrilun shekara ta 2026, yayin da GOC din yake kan hanyarsa ta dawowa daga ziyarar duba dakarun da ke a kulcin Kalgo da kuma sansanin sojoji da ke dan Jibga. Tawagar sojojin ta yi karo da wasu 'yan ta'adda da ke tserewa a ƙauyen mai tashi, wanda hakan ya kai ga musayar wuta tsakanin 'yan bindigan da kuma jami'an tsaron. Sai yayin fafatawar, dakarun sun yi nasarar kashe da dama daga cikin maharan tare da kwace makamansu, alburusai tare kuma da babura. Duk da haka soja ɗaya ne dai ya mutu, muna roƙon Allah da Allah ya ji kansa, inda raunin harbin bindiga inda soja ɗaya duk da haka soja ɗaya ne ya samu raunin harbin bindiga, inda aka kai shi cibiyar lafiya ta Keta, inda daga baya aka tabbatar da cewa Allah ya masa rasuwa. Dakarun sun kakkaɓe sauran ɓata garin daga yankin kafin tawagar ta ci gaba da tafiya zuwa Gusau, yayin da ake ci gaba da gudanar da ayyukan tsaro a yankin a halin da ake ciki yanzu. Wanda dai a halin da ake ciki dai tabbas dai da jami'an tsaron sojojin kasar ta Najeriya game da jami'an 'yan sanda da sauran jami'an na CTDF da kuma jami'an 'yan sa-kai suna iya bakin kokarin su gurin ganin arewacin Najeriya da kuma kasar ta Najeriya baki ɗaya ta zauna lafiya. Amma sai dai kuma yanzu dai tsigirin suna ci gaba ne da ƙara fito da wasu sabbin salo gurin ci gaba da ƙara faɗaɗa harkar ta'addancin su a yankin arewacin Najeriya gurin yin awon gaba da mutane da karɓan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. 'Yan sa-kai suna iya bakin kokarin su, haka zalika rundunar jami'an tsaro tare da haɗin gwiwar CGTF su ma suna iya kokarin su domin ganin an kakkaɓe duk wasu ɓata gari. Inda dai rundunar jami'an tsaron Najeriya ke ci gaba da ƙara kira da babban murya ga ɗaukacin al'umma, musamman ma waɗanda suka kasance fasa kurbi a cikin al'umma, waɗanda su ne dai suke zuwa suke kai wa 'yan bindiga bayanan sirri da kuma waɗanda suke wa 'yan bindiga safaran makamai da alburus.